Barka da zuwa WAIWAYE TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. A yau za nuna muku yadda ake samun naira 400 a kowace rana. Da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda za nuna muku yadda ake samun kuɗi a wani application mai suna Solar City. Shi wannan application na Solar City wato application ne na investment. Application ne wanda in ka rijista za su baka kyautar naira 400. Bayan nan kuma za ka yi pre-charge ne, za ka yi investment ɗin kuɗinka ne, duk a rana za su rika baka percentage. Ta kama ga yadda ka sa kuɗinka, ta kama ganin percentage ɗin da su baka. Kar dai ku manta kuna tare da YouTube channel ɗin nan mai suna WAIWAYE TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku share ga abokanku Facebook, Twitter har ma da WhatsApp. Mun gode. Da farko za mu shiga cikin Play Store. Kar dai ku manta idan yau ne farkon zuwan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zaran mun ɗora sabon bidiyo za ka zama kai ne farkon samu. Sannan ku sha ga abokanku irin Facebook, Twitter da Instagram har ma da WhatsApp. Dalilin da sa muke cewa ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu samu damar kawo muku bidiyoyi irin waɗannan har ma da fiye da su. To da farko kamun mun shigo cikin Play Store, yauwa sai mu danna alamar searching, sai mu searching na Solar City. Kun ga kamar misali ga tana haka. To da ka zo nan haka kai sai ka nuna maka alamar installing, gurin tunda open din nan za ta nuna maka alamar installing, sai ka taɓa installing. Za ka dubi wayanda suka yi review akan ta, kusan mutum 765 suka yi review akan ta, suka shirya mata kenan haka. Daga wanda kuma zai abin rating ɗinta daga ɗan shekara 3 ne zai ci gaba da abin ɗinta. Wanda kuma suka yi downloading ɗin wannan application mutum 100,000 ne suka yi downloading ɗin abin nan. Kun gani 100k suka yi downloading na wannan abin nan. Kuma in ka shiga ka bincika kamar misali haka, za ka ga wannan application ne mai matuƙar amfani. Kuma wannan application sun jima da ƙirƙirar wannan application tun kusan 2019 aka yi ƙirƙiri wannan application na Solar City. Karin ci ku da surutu, sai mu zo mu danna open. Misali idan kai ka zo gudun za ka ga installing ne, saka installing. Yanzu mu sai mu danna open, za ta kawo mu cikin application din. Kar dai ku manta kuna tare da YouTube channel din na WAIWAYE TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa idan yau ne farkon zuwan ka, sannan ka yi mani sharing ga abokanka Facebook, Twitter zuwa Instagram. Yauwa za ku ga suna muku sign in and sign off. Kuma da farko ga suna sign up, get 400 cash, register to win now. Kar ga su rubuta win kai tunanin wai ko caca ne, ba caca bane ba wannan. Za ka investment ɗin kuɗinka ne a kasuwanci. Ka samu na kasan. Kuma a cikin wannan a kasan wannan description ɗin wannan bidiyon za na ajiye muku link na wannan
na shi wannan abin nan, domin kar ko da ku je ku download wanda ba ita ba, zan aje muku download ɗin ta ainihin wanda za ku same ta da zaran kun ta wannan link ɗin. Yawwa, sai mu danna sign off kamar yadda kuke gani. To da farko za mu sa phone number, kana iya sawa da 0, a gani banda 0, banda 0 za ka sanya, ko ka sa 0 ma ta ce da kanshi. Yawwa, hudu za ka sa number kamar haka, I'm sorry, yawwa 52, sai ka sa password ɗinka. Za ka zaɓi irin password ɗin da kake so, misali sai ka yi sake yin abin ɗin shi, haka bai kai ba, ana so wanda zai kai 8, a gani. Yawwa, ana so abin nan password naka ya kai guda 8. Kana iya haɗa suna da number. Karku tunanin wannan wai abu na ɗina ne, a'a, zan muku ne kawai domin gwadawa. Wannan number ba da na sanya ina da account da ita. Yawwa, I'm sorry, kamar haka za ku samu ku sanya, za ku samu suna ku sanya, ku samu number ku sanya, ya zama dai numbobin su zama guda 8 kuma sun zama iri ɗaya. Nan in ku bi ta link ɗina za ku ga invitation code wanda lahiya lau za ku abin nan kamar haka da kuke gani za ku sanya. Za ka sa number ka, za ka sa password guda 8 da suna da number guda 2, ko ma suna duk suna ka sanya ka samu number da 8. Ana son dai a numbobi su zama 8. Yawwa, idan ka danna wannan za ka ga invitation code. Yawwa, kana gamawa sai ka danna wannan submit. Kun gani mobile number registration, a gani ina da register da wannan abun din. To yanzu bara in koma in nuna muku ni nawa account din. Yawwa, kamar dai da kuka nuna muku nan dai hakan za ku yi. Wannan aka sa enter phone number, za ka sa phone number naka, enter password, za ka sa password guda 8, refer enter password, re-enter password za ka sanya shi ma, za ka maimaita wannan password da ka sanya a nan gwaran, sai invitation code in ka fita link na aji za ka sami invitation code. Yawwa, bara in sign in nawa. Kada ku manta kuna tare da wannan YouTube channel mai suna WAIWAYE TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ku share ga abokanku zuwa Instagram, Facebook, Twitter har ma da WhatsApp. Mun gode. Bara in yi login ɗin na ku ga yadda cikin abu yake. Yawwa, an ka shigo farko total abin da suka baka, za su baka ne 400, za ka ganta anan, za ka ga 400 ɗinka anan. In ka ga 400 ɗinka anan, za ka duba, za ka ga deposit gashi nan, mutane suna sa kuɗi sosai. Za ka duba ɓangaren referral, amma referral gaskiya ba su ba da komai, ba su ba da kuɗi. Da suke ba da kuɗi, yanzu ba su ba da kuɗi. Nan shine ɓangaren investment, tsakiyar nan inda aka sa rental shine ɓangaren investment. In suka baka 400 za ka sa ne 100, in suka baka 400 za ka sa 1000, sai ka yi recharge ɗin wannan. Ka gani holy income za su rika baka 1.80 ko kuma 1.94. daily income a rana abin da za su baka 43.68 ko 46.56. Expect total renew in 19 days. Abin da kwanakin da suna baka shi a kwana, za su yi kwana 90 suna baka. Total abin da su baka a wannan 1400
za su baka 3,931 ko su baka 4,190. ka gani ga na 4,000 shi kuma za su baka 5.75 ko 6.17. Real income za su baka 138 ko 148.8 kai. Expire renew in 18 kwana 180 za su baka 24,840 ko su baka 26,654. ga na 20,000 haka in ka duba za ka ga abin ba wani abu ne mai wahala. Sai ka duba my wallet, nan ake adin din bank. Misali za ka shiga haka, ni na wallahi a lokumi na cike dan da ka sa full name, ka gani misali sunana Awwal Yahaya, phone number wannan shine phone number na, sai email address, sai bank account number, sai nan za ka sa account number na bankinka, nan kuma za ka zaɓi sunan bankinka. In ka danna za ka gani in access ne gashi nan dai, in access ne ga sunan bankuna nan dai kala sai wanda kake da shi. in wani na Fecom ne, yauwa in ka gama sai ka danna confirm. in ka ciki kama haka, yauwa to idan kai tashi kuma za ka withdraw lahiya lau. Amma shi withdraw din wannan abun din yana da ka'ida. Kada dai ku manta kuna tare da YouTube channel ɗin mai suna WAIWAYE TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode. A nan nake son dakatawa, mu haɗu da ku a cikin part 2 na yanda wannan shine part 1, mu haɗu da ku a cikin part 2 yadda za ku ga yadda ake deposit ciki da yadda ake withdraw ciki da sauransu. Na gode, ku kasance da WAIWAYE TV, ku danna subscribe kuma sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode, bisalam. Anan nake ce muku sai anjima.